Na fara. To ka gani? 5 sins. A kasashe ragan ka daga bulala da mai waki. Wallahi ba zai wallahi an da sarki. Wallahi a da wallahi wallahi ko to ai hasan ce da Allah da ina zuwa ga alaji ya zo da bulala ne baki uku. To shikenan. Haba wallahi. To ai hasan ne. Ga san Allah. Sai a cikin biyu za a yi haka ba. Darakta kina gani ba. To ga muna ci gaba da daukan a cikin biyu ga daraktan mu nan. Darakta, ha? Ha? Darakta gaskiya ka gaji. Ga dan screen din mu nan. Monitor kenan na daraktor. Ga mai kyamarar mu nan. Ya dai gaji. Ga ambassador din ya ma sunan drinks din nan. Peerless. Kibar mana kuka Aisha, kibar mana kuka Aisha, da baya Aisha, dan baya Aisha, da wara fasa bariya Aisha, rawa ne da jini na kibar mashi kuka Aisha, ba ki da tanka Aisha, ban iya komai in ba tare da ke ma Aisha, kibar mana kuka Aisha, ba ki da tanka Aisha, ba zan iya komai ba in ba tare da ke ba Aisha. Aisha, Aisha. Da kuno da kunara, ba kai muku gara kuno ba. Aisha. Da bala da bala'i, ba kai muku gara bala ba. Aisha. Da fata da fatanga, ba kai muku gara fate ba. Aisha. Da are da aradu, ba lallai gara arewa. Aisha. Wasu ban yi da su ba. Aisha. Ya isha samu. Aisha. Wasu gara abu. Aisha ta ga ta nemo dan abu da aka nemo zabiya. Aisha masu san katar da giwa ko gaya musu ta musu nauyi. Aisha dubi a saman murhu ku cire masa ya masa nauyi. Aisha ruwan da ya kwarin da ko da ban sha mata sanyi. Aisha in kasa ko kun san ba an sai masu dafa